Malam naji an ce mani baya ɓata sallah kuma fitarsa ko me fitarsa in dai a jikin kaya ne to shi ai mani da shi Allah ya kera mutum kuma Allah ya ce wa laqad karramna bani adam mutum yana da girma a gurin Allah to yanzu asalinsa najasa ne ko asalin da aka yi shi mai tsarki ne idan ka ce asalin abin da aka yi mutum najasa ne to kaga baka girmama mutum ba ko babu inda annabi ya ce najasa ne babu inda Allah ya ce najasa ne babu inda sahabbai suka ce najasa ne amma in ya fita za a yi wanka amma Allah bai kira shi najasa ba najasa da bawali da mazi tunda su ba a halitta da su ba a yi da fitsari ba a yi da wadi ba a yi da mazi ba a yi da wadi ba a yi da jini waɗannan su ne layinsu daban amma shi kaɗai an ware shi malamai sun ce ba